Idan kuma ka ce babu, za su cika da haushi sai su juya maka baya, sun riga sun manta da alkhairin nan da ka musu jiya. Ka taɓa haɗuwa da irin mutanen nan? Waɗanda ba sa neman na kansu, ga su da roƙon tsiya, ba su noma ba, ba su shuka ba, amma sai bala'in son girbi. Ba su da wahala kuma ba su da ƙoƙari, amma sai son karɓar lada. Kuma idan ka ba su, ba godiya za su yi ba, sai dai ma su ƙara nema kuma su nuna maka kai ba kowan kowa ba ne. Idan kuma ka ce babu, za su cika da haushi sai su juya maka baya, sun riga sun manta da alkhairin nan da ka musu jiya. Dan Allah, wace ɗabi'a ce wannan? Rashin godiya ko girman kai? Ko kuwa mantuwa ce da rashin ganin ƙoƙarin ɗan adam? Rayuwa ba haka take ba. Mai nema ke samu, mai aiki ne ke morewa, ba mai roƙo da rashin ƙoƙari ba. Ka taimaka kawai idan ka yi niyya, amma ka sani ba kowa ke daraja alkhairi ba. Domin wanda bai gina ta ba, ko ka ba shi duniya, ba zai taɓa ganin ta isa ba. Alƙalami ya fi takobi.